ya kamata ka zauna ka yi hisabi ma kanka, rayuwar da kake yi a yau shin kana rayuwa ne na hakika ko kuma kana rayuwa ne a cikin rudu da duniya take rudan mutane? Ya kamata ka farka ka kalli kanka, ta ruɗe ka ko bata ruɗe ka ba. Wala ya gurrannakum billahi garur. Allah ce kar ku bar shedan mai rudi ya ruɗe ku game da ubangijinku. Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi, ga tsirarka duniyarka da lahirarka, ga tafarki da za ka bi. Shedan ya zo ya saƙa maka wata hanya da ba wannan ba, ya ruɗe ka da abin da ya saƙa maka ka biye mishi. Allah ya ce ku kiyaye ruɗin duniya, Allah ya ce ku kiyaye ruɗin shedan.